ko ma waye yake mana wannan dauke mu mun gaji malam liman a taimaka mana da addu'a ko a taya mu da addu'a tona musu asiri takalmi fa yanzu fa in zan shiga masallaci cikin aljihu nake sa takalmi to ni a hannu yake fa haba a hannu yake to malam liman da hannunka mai sanda ai ina gaya muku ku dai mu taru mu yi addu'a Allah dai ya shirye shi Allah dai tona asiri Allah dai tona musu yauwa haba ai mun gaji ni na ta kamata ku rika dan hudu nan ku da kuke manya shugabanni ya kamata a ce ku rika fadakar da su mana malliman ai addu'a muna addu'a da daddare kokarin kullun in na tashi da safen nan in gaya maka addu'a ba kakkautawa wallahi Allah dai ya shirye shi kenan Allah ya sa mu dace ni baran karasa baran in je zan dan abun nan to shikenan ni ma zan je gida na bai iyali ba abun nan ni ma zan tafi kai wai kaga yaran nan wai ina cewa wai in kai yaran nan ku ƴan iska wai ina cewa wai Allah ya shirye wannan wai a'a wai Allah ya tona asirin shi to in Allah ya tona asiri na a matsayin na liman sai ayyaya kai amma yaran nan ku ƴan iska wallahi yau fa ga kaya lafiya lau sai wanda na dauka haga wancan zai 800 wannan kuma 2000 zai saboda shadda ce ya dauka yar yayi no Maliman kamar maliman nake gani maliman wannan ai kayanka ne kana ne maliman kama kake mana wannan